Lemon, ga wannan kamar tana motsi. Haba mutumin da ya mutu awa uku, ma za a ce zai motsi? To, ina ga ruɗewan daga gare ni ne. Allah ka ci kan kabir. 4-1-10. Attack! 4-1-10. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Jama'a assalamu alaikum. Allah ya wa dan wajen Malam Bello rasuwa wato Kabiru. In dama ita haka rayuwa ta. To Allah idan mun idar da sallah za mu dunguma domin mu je wurin jana'izar shi. Allah ya ji kanshi. Amin. Tashi bismillah. ba raini. Wani irin abu ne mai gida saboda Allah da Annabi kana neman ka kada ni? Ka kada ni a ƙasa haka bajaf haka? Ke kace ki na so in ji. Ki gode wa Allah ni da ban mutu ba. Me ya faru mai gida? Ka kada mun hankali me ya faru? Fatalwa na gani. Kuma fatalwa ta rasa wanda take nema. Sai ni. Lafiya mai gida? Me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida me ya haka? Gumi ne. A'a wannan baban gumi ne. Mai gida fitsari kake yi fa. Fitsari kake yi fa.